babatu kamar suna ba a sai ta harshe Mutuma juma du ayya maza kuma yau sholisho kuke sha wallahi ka san harkan ne sai da dan jokewan ka san kai ne ni dai bari na debu leman nan amma dai nan ba mai ganin mu ma na kake dama ina biye da kana shigowa na taho ina biye da ku salam ba ma sallama tunda yanzu ku saboda Allah dakata ai ina biye da ku ina ganin shigowa ka nace to na san nan ku ka to yanzu ku saboda Allah a wannan wata mai alfarma na azumin Ramadana balagagunku da ku ba za ku tsaya ku azumi ba shine za ku zo nan kuna labiya kuna nufin idan mutane ba su gan ku ba Allah ma baya ganin ku to azumin Ramadana kamar yadda Allah ya faɗa a Qur'ani yace wanda ya shaida da azumin Ramadana ya azumi a cikin sa in ya kasance matafi ko bai da lafiya aka ce jirkinta kada an sauwaƙe masa bayan azumi sai irama shi ranar da ya samu dama sai irama to yanzu ku yau nawa azumi nawa yau ya kai 20 to yanzu ka sha ɗaya ma aka ce da gangan za ka yi 60 to ina da ka sha 20 60 sau 20 za ka yi kenan ina za ka iya azumi 60 sau 20 60 din ma ina za ka iya yin sa babu da wani hadisi mai dan rangwami da za a dan rangwanta mu ai ba wani rangwame aya Qur'ani ce tace sai ka rama ba ma hadisi ba kan a zo ga hadisi tukun yanzu a ran ma ba wani dan abu da zan bayan an je can a sai tota wannan kai da ubangiji ne in kaga za ka yi kai ruwan ka na da gaya ma gaskiya ce kuma na gaya ma in kaga dama ka rama in kaga dama kada ka rama kai da Allah ba ruwa na ni wannan dai sai na ga barin gaya muku kuma Allah ne ya faɗa ba shi ma jaddadawa yi su ba wani dan abin da za a yi wanda za ka ku dena haka ya fi sauki dai a je a istighfari amma dai yanzu wannan an yafe mana Allahu alamu Allah shi sani ku je ku yi ta istighfari kuma ku san yadda za ku yi a dai kun ji abin da malai faɗa to yanzu ba dan wani abu da za dan yi mana baba addu'a kawai ka dena shikenan addu'a da zan iya baka ai kai ka sa kanka uban waye isa ka tsotsayi ne kawai ba za ka ga tsotsayi ai in an ritsa ka a lahira za ka ce tsotsayi ka ce tsotsayin ne mana fatan haka a to dukan mu kake so ai a can ai ba duka ba kona za a yi ai duka da za ka tashi ma kenan ai kona ka za a yi baba mu bar shi a matsayin kaddara kawai haka za a bar shi a rubutu yake haka amma ka je kawai mun gode Allah ya tsare yawa ana ba fa zan bar nan ba sai kun tashi in kun ga na bar nan sai dai kun tashi za ku mu tafi gaba daya 150 na sai ta tashi ba zan iya yawa ba tashi ku gurin nan ba gana shigan mana an ce sai lai yake sai ka ci akuya shi dan malam da shi dan malami dan Allah kalli baban ka malami albasa dai bata halin ruwa ba kaco lokacin da muka yi hannunka mai sanda hannunka mai sanda hannunka mai sanda ka sani wannan yarinyar yar wani ce matar wani ce jikar wani ce uwar wani ce kakar wani ce hannunka mai sanda su sauke musu irin nau'in da ike kansu katuna ya kamata ya biya mu sai na sha wahala kana daga jijiyar wuya ka gama rake daya ya ta ce to sai Allah lazim gaskiya za ta tabbata ko da babu kowa a doron duniya hannunka mai sanda yawa daidai kenan haka zaki rinka yi yarki ce ba gane ba yaya za ki wo shiga ta mutunci wallahi dakata ke annoba ce cikin wannan dan haka ta hanyar zamu kasance da wannan shiri wanda zai dinga zuwa muku a tashar IBI TV a duk ranar Alhamis da misalin karfe 8 na dare hannunka mai sanda za mu dan je wurin shakatawa daga nan kuma za mu dan je flooding me kai ki zuwa ɗakin sa wannan shine sakamakon ya ga ta yi cikin shege ta daina cin abincin gidan nan abun kunya ko kake so ka ja mu I don't care hannunka mai sanda yawa Ismail Bashir ba da umarni Bashir Jif hannunka mai sanda abinda ba za ka so a yi ma ba karka yi da yar wani raina ya so ka aika ana sallama saurayinta ne to ni ne babanta kowa ya cace abin da yake so zaman ku a wani unguwa ya kage hannunka mai sanda